tafawa garkuwa amanar gobin nan ciyaman na garin kwaya na betar jigon nan wakilci na kwaya ara da ni ne shaidan nan a sarkin waka na betar gobin nan siyasa sai lida na ce muku sai lida wannan aiki sai lida a ɗan siyasa kai ɗaya ne ɗan adawa sun gane to siyasar ta gida ce har batura ma ya san wannan ya tamfa ma ya san wannan tura kani da amshi kidan gana sanya saitu masoyin leda a radu na sanya into magauta da nan na gansu kowa ya zautu barin zinarin garin koya alkairi ne suna yi maka sada kana da rabo babba a leda ya yi ayyuka turin bai zauna ba kamar fannin ilimi kwarai bai zauna ba rabon jari ya yi gwagwarmaya bai daina ba matasa ya ba su ayyuka bai fasa ba kamar neman lafiyar mu ma bai zauna ba yana da wani kokarinsa bai san ganda ba kamar betara in ka kalli leda a yankinsa abun mamaki ka duba ya dau halinsa kai san babu korafi a siyasarsa a sakon hajiya na samu damar mikawa a kewa wata ce da ni na dinga tunatarwa akan duk wani makiyinsa kar mai kyalewa masoyi ko yau ya zo shi to dai nunawa ashe betar ni da gumbaɗi mai dikalle mutanen keki da ka haɗa jannaran ne kure ƙarya in ka bincika fi su kalle idan ka nutsu za ka gane su manuwalle kamar betar garkuwan cikin santiran ne a ya saba ayyukansa a siyo juwanne akwai magana dole ni da kai ba su nalle akan BSG ana ganin useless ne a betar sun gas a radu babban haɗi ne ku yo haƙuri mu muna ta babban shiri ne kai garin ko ya san babu ƙorafi a ya san matsalar mu ne da ku na betar ya ce a gaida ku ashe masoya bana za mu je da ku garkuwa ta da yaki a gaida oga leda Allah ta yama mai garin kwaya oga garkuwa alkairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya leda Allah ta yama mai garin kwaya oga garkuwa alkairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya to da sunan mai bani wanda baya hanawa kaligin sarkin nan ka ƙara bani iyawa ka tsare ni magauta ka sa na ƙara tsayawa rabbalin ka salati ga al'aminu kurewa alhai da sahabbai ciki ba za na cire ba ni da Allah ta yama mai garin kwai oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya to da farko na yi baitukan da babu iyaka mai gida Salihu yanga dole ne na baka babu hujjar makiyan da za su zo su tabaka ayyuka ne ke sa kwarai a gane nufinka wanda ke yi ma hasada ba za ya iya ba ni da Allah ta yama mai garin kwai oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya ni da ke aiki yan uba ku zo ku musanta karka daina maza dangayi ka kyala magauta wanda baya koya midiya ya je ya karanta zai ga aikin dan yanga yayi har a makota karka ja da yawa bincika ba za ka rasa ba ni da Allah ta yama mai garin kwai oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya masu baki da kunu ku ce ba za su iya ba yan biyun babin jam'iyya ba za su sani ba kaga wasa da wuta ashe ba za su gwada ba ni da ka zan musu garkuwa ba za su sani ba ni da yafe musu gwamnatin ba za su taba ba ni da Allah ta yama mai garin kwai oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya masu nauyin bacci ku ce su zo su ji sako tunda ya zama tilas kwarai a karrama bako yan adawa abu na dole za ku je ku yi roko
sako tunda dai Salihu yanga shi ba za ya hana ba. Da Allah ta yama mai garin kwai oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya. To akan lida dole ne na ja da magauta masu saran bayansa dan ubansu matuta. Ga bayani na dole ne ku dau maganata, to ku kyale duka yadda rabbana ya hukunta. Ku ta mai addu'a ba fa shi ya tsara hakan ba. Da Allah ta yama mai garin kwai oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya. kaga ƙwarya an ajiye akan gurbinta, dole ne in furta a gobe in nanata. Ayyukan lida duk yawansu zan alkinta, ga su nan fili zan faɗe su zan nanata. Kaga jirgin ceton da bai kama da fada ba. Da Allah ta yama mai garin kwai oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya. dole ne yin magana akan kai tilas ne, dan siyasan kwaya wanda zai faɗa ya cika ne. Shi kamar betar ne idan ka gan shi a zaune, ya biyo betar ayyuka abin ayaba ne. Ko rabo zai mana banga wanda za ya rasa ba. Da Allah ta yama mai garin kwai oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya. wasu na kushe ni da farsudin magana ne, wai ana yi musu wariya ashe fitina ne. Bar su wawaye mai gidansu dan takibe ne, kayi mai komai mai gidansu ma zakara ne. Tunda neman suna yake ba zai aiki ba. Da Allah ta yama mai garin kwai oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya. Hajiya Aisha dole ne na dinga tunaki, Aisha kewawa a yanzu babu irinki. Addu'ar 'yan kwaya rabbana ya ƙara tsareki, ko da yaushe fitar rali da ne maganar ki. Ba butulci kewawa ba ta saba hakan ba. Da Allah ta yama mai garin kwai oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari dan siyasa na kwarai kana ta tara masoya. ne da Allah ta yama Mai garin kwaya oga garkuwa alkhairin kana ta yawo a gari, dan siyasa na kwarai kana ta tara maso